screenplay Ibrahim Dirnuwa Baya da Ƙura, Yakubu M. Kumo Baiwar Allah, Abdullahi Amdas na Hawwa. डोरे से रहती है ओके आप बहुत अच्छा नाचते हैं और बहुत अच्छा गाते हैं AMA Face of the Year Male Viewer Choice Category Nominee Shawasan Kano. Ataba masa. Wallahi idan ka ce ni ne AMA Face of the Year sai an kama ku. To kai tsaye ba mu iya cewa muna ciki ba, to amma gaskiya irin rawar da muka taka. Kuna ganin cewa fa za ku kasance daga cikin waɗanda za a zaɓa.